wato sai zamana kamar yana filin Karbala aka yi waƙiya. Ga bayanai nan wato cikin sauƙi za a iya samun su. Alal misali ta wayar hannunka za ka iya samun cikakkun bayanai waɗanda zai zamana kamar kana wurin, kamar a gabanka aka yi waƙiya nan. Na'am, yankan hanzari Allah ta'ala ya bar wannan ilimin ne aka taskace shi saboda ya zama na kan cewa an yanke wa duk wani mai uzuri ko mai hanzari, an yanke masa uzurinsa ko hanzarinsa. Suka samu kansu a wannan damar suka yi amfani da ita wajen sabon Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi amfani da wannan damar wajen ta'addanci, suka samu amfani da wannan damar wajen fasikanci. Ta'addanci da fasikanci wanda tarihi bai taɓa zuwa da irinsa ba. Fuskar farko, zalunci mummuna da azzalamai mafiya muni. Fuska ta biyu, wato 'yan gwagwarmaya masu fada da zalunci tsayayyu, bari ma dai mafiya tsayawa, mafiya dakewa, kuma 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan makaranta da wamamiya ta har abada, ko da yaushe darasinta yana nan. Alal misali uku ne a layara, gida nawa ne? Yawwa, gida biyu ne, ba uku ba. Wato daga gidan 'yan aljanna sai gidan 'yan wuta. To kaga idan wani ya ce shi yana tsaka-tsaki, shi baya tare da su Yazidu kuma baya tare da su Imamu Husaini, to ƙarya yake, yana tare da su Yazidu, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, haka hukunci yake. To wayannan tarurruka da muka shafe akalla kwana 17 a nan, banda kuma sauran wurare waɗanda aka yi ta yi daban-daban, to wannan muke so mu koyar da kanmu, kuma wannan darasin muke so mu koya wa al'umma. Da a ce musulmin ƙasar nan dukkaninmu, ko kuma wasu daga cikinmu, ko da yawa daga cikinmu za mu koyi da Abu Abdullahi Husaini, to da wato mun ga babban canji a wannan zamanin namu. Da zalunci da ta'addanci da ta'ata, to da bai samu gindin zama a wannan ƙasar tamu ba. Zalunci da ta'addanci sun samu gindin zama ne a wannan nahiyar tamu, saboda har yanzu muna nan muna baina muna cewa mu ba Yazidawa bane, kuma mu ba Husainawa bane. Shi yasa sai gashi nan barna kullum sai karuwa take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala. Wannan idar, wannan magana cewa ko da yake za mu ci gaba da fara da azami. Shi ma'anar wannan kalma. Abu Abdullahi Husaini shi ne nasara a wannan waƙi'a da aka yi, shi ne ake cewa nasarar jini a kan takobi. Nasarar jini a kan takobi. Na'am, za mu ji lokaci bayan lokaci Abu Abdullahi Husaini yana cewa hal min nasirin yansuruna. To kaga mu ba ma na rasa yaƙi a nan, amma da muka samu labari Abu Abdullahi Husaini ya ce wa zai ce masu amsawa Abu Abdullahi Husaini kamar da yadda kuka amsa din nan. Ma'anar labbaika ya Husaini shine cewa ya Abu Abdullahi Husaini, to mu ma ba mu yarda da zalunci ba, kuma ba mu yarda da azalamai ba, kuma muna tare da kai. Shine ma'anar wannan kalmar, shine ma'anar ita wannan kalmar ta labbaika ya Husaini. To ka gani, amma abin tambaya shine shi ma Yazidu a ɓangarensa, kun san shi ma ai kiraye ko? Shi ma yana da nasa kiran, yana da masu nasa kira.
to amma daga cikin nasarar da abu abdullahi husaini ya yi tun daga wancan lokacin zuwa yanzu babu wanda ya isa ya buɗe bakinsa ya amsa wa yazidu sai dai ya munafunci. Kaga a zahiri imamu husaini da jikokin manzon Allah su aka karkashe, amma a hakika su suka yi nasara, saboda idan da yazidu ne ya nasara ba sai maga sana celebration ba, da sai mu ji wato idan yazidu ya ce wa zai ci gaba da taya nan kashe 'ya'yan annabi, sai a ji wasu sun ce masa labaita ko mai aikin menene aikin yazidu? Kisa, zub da jini, ta'addanci musamman akan mutanen girki irin shari'u jibogin manzan Allah. To yanzu akwai wanda ya sai fito da shi zai taimake shi akan wannan? Da Allah akwai? To kaga sai ka ji manyoyin sun amsa maka sun ce labbaika ya Husaini, mu ne za mu taimake ka wajen faɗa da zalunci, kuma haka za a ci gaba da wannan faɗar har zuwa ƙarshe yadda za a kada zalunci a kawar da shi. Masoya manzan Allah guri guda, Allah ka haɗa kan masoya a halal baiti wuri guda, Allah ka haɗa kan masoya wato imamu Husaini mataimakansa, Allah ka haɗa su guri guda, Allah ka yi amfani da mu wajen taimakon addininka, Allah ka kawo mana ƙarshen bala'i da ya mamaye wannan duniya na zalunci da wanda ya mamaye Najeriya. Muna miƙa saƙon godiya ta musamman da duk waɗanda suka sa hannu aka yi nasarar waɗannan taruka. Muna miƙa saƙon wato ainihin godiya ga baƙin musamman daban-daban waɗanda suka zo daga wurare daban-daban, ba zan ce daga ɓangarori daban-daban ba, mu ɓangare ɗaya ne kawai, Muhammadawa da ɓangaren Muhammadu Rasulullahi. Kuma ɓangaren Muhammadu Rasulullahi ta zo yana nufin Muhammadu Rasulullahi da gidansa, ahalin gidansa, domin ba zai yi ka ce kana son manzon Allah ba amma banda ahalin gidansa. Sai haka ba, to saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alhairi. A ƙarshe zan roƙi addu'a kashi uku. Kaso na farko za mu yi addu'a ne ta musamman wato ga jagora shahidi. Kuma suna cewa jagoran shahidai na wannan zamanin wato sai da Ali Khamenei, jagora shahidi ko kuma jagoran shahidai a wannan zamanin. Kun san an ce sayyidu shuhada a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in an ce sayyidu shuhada to Hamza ake nufi. Na san an san wannan, to ana nufin sayyid qa'id, Allah ta'ala ya kara masa karama. Za mu so mu karanta suratul Fatiha hadiya ga ruhinsa. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Isra'il mustaqim. Za mu so mu ƙara suratul Fatiha, ita kuma hadiya ga rayukan dukkanin shahidanmu da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, alhalin su ma suna fatan shahada, sai dai Allah ta'ala ya ga dama ya karbe su ta wata hanya ba ta shahada ba. Ya zo a hadisi cewa duk wanda ya burin shahada da gaske, to Allah ta'ala zai sa shi a cikin shahidai ko da ya mutu ne akan gadansa. To wayannan da suka riga mu gidan gaskiya marhumin kenan, daban-daban waɗanda aka ambaci sunayen waɗansu daga cikinsu, za mu so mu karanta suratul Fatiha hadiya zuwa ga ruhinsu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Fatiha baki daya. Za mu so mu karanta suratul Fatiha musamman ga jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim Zazzaki. Allah ta'ala ya ƙara masa kariya, Allah kuma ya ƙara masa lafiya, Allah ya cika burinsa na ganin haɗin kan al'ummar musulmi da kuma tabbatar addini irin na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
makaranta suratul fatiha. iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. akwai 'yan uwanmu da suke gidajen yara daban-daban musamman irin su Mala Haruna Abbas da kuma 'yan uwa